Muna kira zuwa ga jagorori da shugabanni ku duba al'amarin al'ummarku. Irin yau rayuwar da ake ciki a ƙasar nan al'amarin ya ƙazanta, kuma abin mamaki duk wanda zai fito ya yi magana, hatta wannan policy na cashless da ake magana, in kaga mutum ya fito ya yi magana to da ka samu ɗan birni ne wadda suke ɗanɗanan abun. Wato mutanenmu kaso 70 ko 65 cikin 100 duka suna ƙauye ne. Duk jihar da aka ce maka sun kai miliyan 7 to da ka samu miliyan 4 a ƙauyuka suke, miliyan 2 ko 3 ne suke birni. Wannan tsari doctor, in yau a ce dun Najeriya kowa ya ɗau kuɗinsa ya mai da shi banki, yanzu matsalar da muke samu mai tsanani ita ce figas ɗin ma mutanenmu ba su sani ba. Za a je kasuwan a tura mishi 2,500 ba zai iya bambance tsakanin 2,500 a alat da 2,000 naira 50 ba. To in ma ya kai kudin san, yanzu wannan bayi bukatan a wayar mai da kai kafin a dora shi akan wannan tsari. Ka fa ajiye maganar network, ka fa ajiye, akwai kasuwanninmu da yawa ita kasuwar kanta kasuwan babu network. Da ka samu kasuwar in ana so a buga waya, mutum na kasuwar in ka neme shi a waya ba za ka same shi ba. Da ka samu akwai wata gindin bishiya ko wani dutse da a wajen ne za a je a buga waya. Yanzu duk shanu da abinci da aka kawo kasuwan sai an tafi wannan wajen tukunna a je a yi transfer. Saboda Allah. To wannan fa duka yana da sauki, wannan duka yana da sauki. Ka je ka gwada, yanzu ka koma gidanku, na baka assignment, ka koma gidanku daga babanka zuwa yadikonka zuwa yayunka mata da sauransu, ka gwada ka buɗe wayanka ka nuna mata alat na wani kuɗi ka ce mata wannan nawa ne. To idan ma za ta yi harka da waya ɗin, ina ce sai ta iya. Yaya ta san za ta tura 2,500? Ina sai an koya mata. Yaya ta san ake rubuta 1,500 a tura? Jama'a mun fahimta? Wannan maganan haka ne ko ba haka ba? Yanzu waɗannan ƙauyuka da ba su da primary school, kace su ma su hau kan wannan tsarin, to an ji za a yi amfani da shi din, kuma an ji an kai musu network din. Yanzu kai a tunaninka don Allah ka tuna 'yan uwanka na ƙauye, baffannunka, 'ya'yan baffannunka da 'yan uwanka, wane ne za a ce mishi tura 5,500 ya ɗauka a waya ya tura daidai? Saboda Allah, dole ku kalli mutanenku. Tsari ne mai kyau, tsari ne mai kyau wadda akwai ci, amma ba a mai shimfiɗan da al'umma da za ta more shi ba. Saboda haka yanzu wannan sati ga nan kasuwanninmu rututu na kan hanyar nan kusan ba su ciyu ba. Akwai wadda a tsarinsa doktor ya fi shekara 40 duk kasuwannin da suke kewaye da su yana ci. Zai je talata wannan, laraba zai tafi waccar kasuwan, ran juma'a zai tafi waccar kasuwan. Ya fi shekara 40 yana yawon kasuwanni, bai taba transfer ba. Ya zaka ce a wata 3 yayi? Ko yana da wayan, ko yana da application din, wannan orientation da bai samu ba, ya za a iya zo ya bada shanunsa ka ce kudinsa yana waya ya tafi gida? Akwai bukatar akwai bukatar a wayar mishi da kai ya gane cewa, jama'a haka ne ko ba haka bane? Akwai bukatar a wayar mishi da kai ya gane kudin da yake wayan sannan da gaske kudi ne. Yaya mutum zai yi noma ya kawo buhun wakensa 10 ko buhun gyaɗansa 10 ko buhun masaransa guda 10 ya kawo kasuwa ka ce ka tura mishi a waya, ya zo da masaransa kasuwa ya koma ka ce mishi kudin yana waya? Shi fa tun da aka haife shi yau shekaransa 60 a duniya bai taba sanin abun ba. Ashe kenan akwai bukatar a nuna mishi fa kudin da aka tura mai a wayan nan da gaske ne kudinsa ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Lokacin da muka yi lacca ganan doctor suna daga cikin wadda suka shirya gwaje-gwaje kafin aure, sai aka yi tunanin a gabatar da laccan a multipurpose. Na ce kar a yi,
mutanen mu har yanzu multipurpose ma ba su yarda da ita ba. Idan an ce za a yi wa'azi a multipurpose ba kowa ne zai bar matarsa ta je ba, amma in aka ce a masallaci kaza sai a je. Haka ne ko ba haka ba? Wani jin kawai wa'azin a multipurpose ne ma shi mamaki zai bashi, ko a ce wa'azin a stadium ne mamaki zai bashi. Ashe kenan akwai bukatar a wayar mishi da kai kafin a ɗora shi akan tsari. Haka ne ko ba haka bane? To lallai akwai kalubale mai yawa. Idan wannan abin kuna yi don al'ummar ku ne, kuna yi don al'ummar ku ne, ku ji tsoron Allah, ku samar da tsari da za a wayar da kan al'umma. Tsari ne mai kyau kuma tsari ne da yake nuna ci gaban al'umma, amma al'ummar ku ba su da wayewa a kansa, kuma hakkin su ne a wayar musu da kai kafin nan. Idan wadda yake cikin birni headquarter jihar su yana transfer a samu matsala, ina wadda yake kawai? Ina wadda yake kawai? Shekaran jiya muke magana da waɗansu 'yan uwa, su yanzu aikin da suka shiga ma matan da suke karantar da su da sauransu, ɗaya daga cikin darasin da suka samu su koya musu ma su gane waɗannan figures ɗin. 10 ɗaya ne da 0 ɗaya, 100 ɗaya ne da 0 2. Ita bata sani ba, in an tura mata 1000 bata san yadda ake rubuta 1000 da naira da 100 ba. To yanzu wannan azo a ce a wata 3 ko wata 4 kowa ya hau wannan tsari, ba zai yiwu ba. In dai don jama'a kuke yi, in dai don jama'a kuke yi, to ku ji tsoron Allah, kuma ku je ku bi kasuwanninmu yanzu da suke ci a ranaku na wannan hanyoyinmu da sauransu. Kawai ku je ku ga yadda kasuwannin suka mutu. Wani duk dabonka ba zai dauki, ba za ka dauka yansa ba sai inda kashi a hannu. To idan a ƙwariyar jiha ana layi na neman kash, ina kuma ƙauyukan da ba su da banki? To ku sani al'ummar ku amana ne akan ku, ubangiji zai tambaye ku akan su. Wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wani shugaba mai kiwo ne kuma abin tambaya ne akan kiwo. Muna roƙon Allah ya ƙara albarka ma ƙasar mu, Allah kuma ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Waɗannan zaɓuɓɓuka da suke tafi, Allah ya sa a yi su cikin aminci. Ubangiji ya tabbatar mana da abin da shine alkhairi gare mu da al'ummar mu. Allah ya faranta mana rai da zaɓen duk wadda za a zaɓa ya zama alkhairi a cikin al'umma. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.